ji asalin maganar da mahaifiyar wannan yarinya da wannan abu ya faru da ita billahi lazim dai kai bai imani da komai tausayi ne sai ka tausaya wa wannan yarinya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aka bai ana ta nuna ta a duniya tsara ta ce mata saboda ni ko kuma a ina aka wani ta ce in tana nan sai ki kira ta kici da na kira ta yarinya na tambaye ina ne ki aka dauke ki hoto tsara ta ce ita ma yanzu take da labari ta ce yanzu kike ji ta ce ya ga ita ce wata 'yan makarantar su wane ne kike zargi sai ta ce ga wani yaro ina ne gidansu ta ce ba san gidansu kina da lambar shi a ta ce sai ki nemo lambar shi ki bani ta nemo ta na kira shi ta ce ba ni lambar mama aka muka magana da mama ta ce da na ce na je har gidansu da na je gidansu na same ta na ce to na zo da kin tambayi yaro ko akwai dalilin da yasa yana yaki a wani cin mutunci a rayuwa sai ta kira yaro sai na tambaye yace da maka wani abu ne wanda ba ta yaki ya ga maka wannan sai ya to ba sai maka ko ni wanda yasa ka dauke ta da har kan hoton ga ta da yarinya kamar wanda zai ta bugu a tare da ko abu ne da Allah ko alam shekara ta tafi da ne ake dawa cikin jin da ta ga abin ba wanda ya taba sanin suna da wannan hali a rayuwa ba da mira yake duk wanda ya san tarbiyya da bayani na wannan ya kan kuma wannan sai kuka wani muna cikin wannan magana sai nake bayani da nuna da ake bidiyo yana gari sai ga wai sai kuma da ni da ubai da uwa sun ga nuna to bayan mun ka lafiya uba ya ce to wannan ai ba wani abu ba sai ya kama ki bidiyo da su ma na ba wani abu da tunda ba wani ne maka yake dan wurin da kin kawai za a yi bayani da ya zama magana to haka ya je kawai kun nan ko ana ba ka a je ne ko a ba